wannan bayanai da malam ya koro mana. Za mu tafi kai tsaye zuwa ga gaba ta biyu, ta'riful Qur'an fi istilahan, wato ma'anar alqur'ani a shari'a. Tamam, barakallahu fi. Kamar yadda ya magana lokacin da nake bayani akan ma'anar alqur'ani a yaren larabci, so da abin da ya shafi alqur'ani magana akan shi magana ne mai girma. Na'am. Magana ne mai girma. Ana magana ne akan sifan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya siffanta da shi. Shi ne magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da magana bi huruf hakikatan. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da magana. Hakikatan yana magana subhanahu wa ta'ala. Kaifiya ne ba mu sani subhanahu wa ta'ala. To kaga alqur'ani sifa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To magana akan shi to kana magana ne akan Allah. Kidi kana magana akan alqur'ani. Yasa babban magana ne. Na'am. Babban magana ne. Allah ya ba mu ikon faɗin dai. Na'am. Alqur'ani a wajen malaman shari'a shine kalamullah. Shine gaba na farko. Akwai gaɓoɓi daga wajen guda 5 zuwa 6. Na'am. Kowanne za mu ga ma'anar shi a takaice. Na'am. Kuma lokaci ba zai ba da haɗa da komai ba. Na'am. Farko gaba na farko shine alqur'ani kalamullah. Kalam ka jingina magana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan jinginawa yana ba da fa'idan keɓancewa. Yanzu zan ce maganan Zaid da maganan Muhammad akwai aduwa? Maganan Zaid daban? Daban. Ta Muhammad daban. Na'am. Maganan Aliyu daban. Maganan Ishaq daban. Maganan Fulan daban. Na'am. Haka ne? Na'am. To wannan Zaidun maganar shi daban, Amru daban, Wane daban, to haka shi ma aka ce ma wannan maganar Allah ne. Shin za ka kawo maganar wani? Na'am. Za ka yi tunanin cewa yana da kamanciciya da maganar wani? Na'am. Sharifi da taksim suke. Yana ba da fa'idar keɓancewa wata sharif. Wannan jingina da na ce maganar Allah yana ba da fa'idar cewa maganar yana da girma, magana ne keɓantacce na Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Ba wanda ya tarayya da Allah cikin magana. Ba wanda maganar Allah bai yi kama da maganar kowa ba. To shi ne ma'anar kalamun ba. Maganar Allah. To ina muka samu, yanzu muka ce maganar Allah ina muka samu. A shi tarifa ina ka samu shi, definition na Alkur'ani ina ka samu shi, a cikin Alkur'ani ka samu da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul At-Tauba, wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka فأجره حتى يسمع كلام الله. كلام الله ثم أبلغه مأمنة إلى آخر الآية. an gane ko? Har sai sun ji maganar Allah ba sai mun kawo tafsirin ayan gaba ɗaya ba. Har sai sun ji maganar Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa ala rajulin cewa yahmiluni li'uballigha kalama rabbi. Gashi na ya fito karar kalama rabbi. Li'uballigha kalama rabbi. Shin ba za a samu wani mutum ba ya zo ya taya ni isar da maganar mahalicci na? Magana tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ina tabbatar da tauhid, ina tabbatar da rububiyya lillah, ina tabbatar da cewa Allah shine mahaliccinsa. Dama shine imamu, shine manzala, shine shugaban masu tauhid.